gimbiya. Ina zuwa. Sanya jira cikin jira kuma baby. Ki kara jira. Sana jira kar ka samu aiki. Ki kara jira. Sana jira kar ka kawo sadaki. Ki kara jira. Sana jira ka dau akwatin aure. Ki kara jira. Har na garin da za a daura auren na ta jira. Jira ki ga yadda za na kawo lefe. Na ta jira. Jira ki ga yadda zan gina mana ɗaki. Na ta jira. Jira ki ga adadin kuɗin auren. Na ta jira. Jira ki ga yadda zan kure maki yanki. Na ta jira. Mai aiki da gaskiya ba zai shiga kunci da damuwa. Yayi fari. Sadauki jinin maza ɗan ta neman na gaida garkuwa. Yayi fari. Ashe ko kwanan maza ya daban da neman wasu a rayuwa. Yayi fari. Haske na walƙiya ya haska mun daina yadiya. Yayi fari. Babban ɗan hada maganar gwanjo sai da mai gida. A jiki kai ne karame su a kasuwa kai ne mai gida. Aiki da gaskiya ke daɗa wanzar da rayuwa. Jigon matasan Nijar mun gaida gaskiya je fari. Ko dai bar ni in faɗa ɗan ta neman shukarsa ta tsiro. Je fari. Kowar rike gaskiya ce mishi mai gaskiya, kowar rike ƙarya shi zai ta aminiya. Bangon suka yi makan tunanin da tsamiya. Kowar rike yan kuɗi tunanin sauye kuɗi, kowar gina ɗan gida tunanin sauye gida. Duk gidan da bai kai gidan ne fari to kan gode, duk gidan da bai kai gidan yau zata kwaki ne. Ga oga da fari da yauza, kaka yara sun mutu muya. Di fari ta rashin ki gare ni ne. Na sani. Ki gaya min shin za ki kula da ni. Na sani. Ki rike ni ban son ki guje ni ne. Na sani. Takaita wani ɗaya ka bai wake, wanda duka yake bukatar haihu ya kuma kula ki. Kai na wani yawa kai ne zan bi karagama. Samun ka ne ka buri dangi su sallama. Ladabi biyayya baby kai ya zanama. Bana biyan ka baby rohi da zuciya. Mai nazari baya bukatar aiki da zuciya. Dali kirga kudi ya fi jirga abokan hamayya. Kirga kudi ya fi jirga abokan ya dali. Yadda ka so haka zai faru gwanin mahalla. Bani kudi in ci in sha. Kai haƙuri kanina, kai haƙuri kanina,